بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Baba Abdullahi, jagoran wannan makaranta da ke wannan anguwa ta Hamdala da ke yankin Zagaina, wato ƙaramar hukumar Akko a nan ƙwaryar garin Gombe, jihar Gombe, nan Najeriya. Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana koyarwa? Na tsawon lokacin da na ɗauka ina koyar da al'umma karatun Alƙur'ani da abin da ya shafi darussa na addinin Musulunci, ba zai kasa a yanzu shekara 60 ba. Alhamdulillah. Muna fama da 'ya'yan mutane da kuma nawa 'ya'yan wajen karantar da su. Ba mu tarihin karatun da ka yi har ka zama malami. Gaskiya ne, lalle tun ina ɗan shekara 8 mahaifiyata da mahaifina suka haɗa kai suka ɗauko ni suka kai ni wajen kawuna daga wani gari da ake ce masa Camciyo, can yankin Kulani, ƙaramar hukumar Balanga. Suka kawo ni wajen kawuna mazaunin Bambam mai suna Malam Sajo Abubakar a garin Bambam. Tun daga wannan lokaci na zo aka fara ɗiga min ɗamba na karatun Alƙur'ani mai girma. Allah da ikonsa bayan na kai kamar shekara 3 muna tare da shi, sai malamin namu ya haɗo mu da wani malami da ya je saboda ziyaran yawon karatu na cin rani haka, wato mazaunin garin Wurodulo mai suna Hafiz Musa Wurodulo. Saboda haka muka biyo shi muka zo nan Gombe muka zauna muka yi ɗan taɓa karatu, sannan muka koma Bambam ɗin na je na ƙarisa saukan karatun Alƙur'ani mai girma. Bayan an min sauka ne sannan aka dawo da na sake dawowa neman karatu, na taho nan garin Gombe na zo na ɗora karatuna na Alƙur'ani mai girma da karatun littattafai a gaban wani babban malami da ake ce masa Malam Abdullahi Ibrahim Kwaine. Shine na ɗauki karatun littafi a wurinsa. Akwai wani kuma alaramma Malam Yakubu, wato can wajen filin ƙwallon Bolari, a can nake zuwa nake darasin allona na Alƙur'ani mai girma. Wannan ya kai wajen shekara 3 muna cikin haka, har ya kai ga Allah ya taimake ni na samu shiga makaranta ta zamani, makarantar Haya Islamic wacce da take garin Misau, wato College of Legal and Islamic Study Misau. Can na je na shekara 4 na samu takardata ta Haya Islamic Studies Certificate. Daga nan sai na wuce na yi karatun diploma a ɓangaren Hausa, Arabic and Islamic Studies. Na samu certificate akan diploma. Daga nan aka ɗauke ni aiki, na zauna cikin wannan makaranta nake koyarwa a makarantar College for Legal and Islamic Studies a sashin Haya Islamic. Daga nan bayan shekara 3 na samu admission tafiya a BUK Kano, na je na yi digiri ɗina a wannan wurin. Na samu takardata a kan harshen Larabci, wato da karatun addinin Musulunci mai zurfi. Alhamdulillah na dawo na ci gaba da karantarwa ta har zuwa lokacin da aka samu wato jihar Gombe. To daga nan sai aka raba, daman muna ƙarƙashin jihar Bauchi gaba ɗaya. Sannan na dawo nan garin Gombe a matsayin na dawo gida, na ci gaba da koyarwa ta. Aka ajiye ni a makarantar posting, aka tura ni posting a makarantar Kwaine inda na fara karatu na Islamiyya. Saboda haka a nan suka ajiye ni. Bayan ɗan wani lokaci aka dawo da ni makarantar ATC, na yi vice principal da bai wuce rabin shekara ba. Daga nan sai aka tabbatar da ni aka bani principal na makarantar. Wannan ya faru ne kuma tun a 1203, har sai da na kai shekara 9 ina riƙe da makarantar. Alhamdulillah ina principal. To daga nan duk kowane lokaci daga zangon karatun nan, tun lokacin da na sauke Alƙur'ani, ban taɓa zama bana koyar da wata al'umma ko bana karantar da almajirai ba. Saboda haka sai ya zama na rayuwata gaba ɗaya tana ɗamfare ne da karantarwa da kuma tarbiyyantarwa
da kuma nusarwa. Alhamdulillahi wannan shine a takaice har na zo na samu daga ƙarshe wajen shekara ta 2000 nan da wani abu kaɗan, sannan na samu na shiga makarantar aka bani rijistara a makarantar College of Legal and Islamic Studies, na zama pioneer rijistara a wannan makarantar. Sannan bayan mun shekara 4 tenuwata ta ƙare, na dawo Ministry of Education a matsayin Deputy Coordinator na Arabic and Islamic Studies a jihar Gombe. To daga nan sai Allah da ikonsa shekaruna na haihuwa suka kai 60, wanda ya zama wajibi kenan in ritaya. Sai na samu na ritaya a wannan lokaci, na dawo gida na ci gaba da ɗora aikina da ba na samun daman aiwatarwa, shine karantar da al'umma da kuma nusar da su da tarbiyyantar da su da faɗakarwa da kira zuwa ga aikata abin da ya kamata a addinin musulunci. Wannan shine a takaice. Na'am. Ko a cikin ɗalibanka akwai wanda ya sha'awar yin karatun boko? To, alhamdulillahi, lalle kamar yadda na taso nima irin alkhairin da na gani a rayuwata sai ya zama na cewa dukkan ɗalibai na kan yi musu faɗakarwa da kwaɗaitarwa akan lallai in ana tsammanin ko makarantar boko tana lalatarwa, to da na lalace. Saboda haka lallai wanda yake son ma ya tafi da basira, dama ya yi aiki, hagu ya yi aiki, to ya karanta ilimin addini, ya karanta ilimin zamani. To alal haƙiƙa wannan shine irin tarbiyya ta. Kowane yaro ma in babansa ya bani shi, to farkon abin da nake nuna masa, idan yana ganin zai iya, to ya biya masa ya yi makarantar boko, ya haɗa da karatun nan na tsangaya. Yanzu haka muna da almajiran da suna tsangayan nan kuma suna zuwa makarantar boko, kuma daga ƙarshe wasu ma sai sun sauke kafin kwaɗaitarwa iyayensu su ma da ina ma su je su yi makarantar boko, kuma lalle sun yi haka. Yanzu haka muna da yara wanda suka yi diploma, muna da wanda suke da digiri, muna da wanda suka samu ayyuka na wurare daban-daban a fannoni daban-daban. Kuma bilhassili ma gaba ɗaya yara na babu yaron da zai zama na cewa lalle akwai wanda suka haddace alkur'ani, akwai wanda suke kusa da su haddace alkur'ani, amma dukansu nan yanzu ɗayan ma baya nan, ya tafi wajen screening ne na jam ɗinsa da ya yi na GSU nan, yanzu ya tafi can ɗin. Kuma alal haƙiƙa wasu sun yi jam ma banan nan, wasu kuma suna neman yadda za su yi. Amma alal haƙiƙa daga yara na maza da mata babu wanda na ƙyale ya zauna haka, muddin sai dai in na kasa. A inda na kasa ne nake haƙura, amma ban taɓa yarda da a zauna ba a yi karatun zamani ba kamar yadda na tilasta su yi karatun addini. Karatun addini alhamdulillah ne ke tsayawa in karantar da su. Haka nan ɗaliban nawa babu ɗan da ba zan kwaɗaitar da shi karatun zamani ba, kuma da yawa kuma sun amsa kwaɗaitarwan, kuma sun tsaya sosai suna yi, kuma wasu sun yi, wasu kuma suna nan sun zama ma'aikata a gwargwadon matakai daban-daban. Ko ka taɓa haɗuwa da iyayen da ke kawo yaransu karatu ba tare da ka musu ziyara ba? Lallai matuƙa, lallai na mun sha fama da yawa muna kai. Wannan aiki na karantar da 'ya'yan mutane, musamman in ka buɗe ƙofa cewa duk wanda yake son ɗansa ya karatu ya zo shi, ka buɗe ƙofa, musamman irin tsari irin namu na gargajiya, wanda za a ce a tura yaro ya je ya yi karatu, ya dawo a ya zama makaranci, ko ya dawo a ya iya karatu da rubutu. Alal haƙiƙa wannan tsari yana wahalar da mu a wannan yanayi da ake ciki na wahalar rayuwa. Saboda haka ya zamanto iyaye lallai ba su taru sun zama ɗaya ba. Wasu yaran za a kawo su marayu ne, wasu kuma iyayen rashin ƙarfi ne ma shi ya jawo wato suke kawo 'ya'yan. Kuma sai ka tarar yaro yana da basira, yana ƙoƙarin gane karatun, amma iyaye babu yadda suke. In aka biye ta taso sai a ilimi da al'umma asara gaba ɗaya na wannan yaro. Amma in aka ƙyale taso, to sai a haƙura da yadda yaran suke, ko da iyaye ba san ma me ake musu ba, a yi ta manajin ɗinsu a cikin kowane irin hali. Jinya in ya taso, mu yi ta fama da su. Ina tabbatar maka malam, a nan akwai yaron da maciji ya sare shi, amma Allah da ikonsa, uban nan har yaron nan ya warke bai zo shi ba.
bai turo ba, bai tsaya ya ce komi ba. Akwai yaran da za su zo su sauke a nan, wallahi ubansa bai taɓa zuwa ko sau ɗaya ya zo ya ce mana ya gode ko kuma bari ya gama malamin kowane irin rayuwa ɗansa yake ciki. Muna da irin waɗannan cikin damuwa. Inda za mu lura da iyaye, alal haƙiƙa da ba yau ba, alal da mu rabu da kowane yaro don mu samu mu hutarwa ƙwaƙwalwarmu, mu hutarwa tunaninmu. Amma da yake aikin fatanmu shine Allah ya sa ya zamanto wato dalilin tsiranmu a wurin Allah, ya zama dalilin shiriwar al'umma ko kuma wasu jama'a daga cikin al'umma. Ba mu san abin da yaro zai zama nan gaba ba, shi yasa muke haƙuri. Allah ya dafa musu ko da iyayensu ba su dafa musu ba. Kamar yadda na gaya maka, wasu yara ka ga cewa Allah ya taimake su har sun je sun yi karatun digiri, amma sai ka tarar iyayensu wallahi ko firamare ba su yi ba, ko karatun allon ba su yi ba, amma albarkacin an haƙura sai yaran su dawo su zamanto taurari a cikin al'umma gabaki ɗaya. Wannan shine. Shin akwai wasu ƙungiyoyi ko kuma hukumomin gwamnati waɗanda ke ba da tallafi ga karatunsu? Allahu Akbar. Tsakani da Allah, tun da nake tun tsawon shekarun nan da ka ga na gaya maka kusan 60 ina fama da karantar da al'umma, ina tabbatar maka tsakanina da Allah ba mu taɓa samun wani taimako ko na littattafai ko na tawada ko na alluna ko na wani abin da za a ce gashi na makaranta ne wanda za a ba wa almajirai masu karatun allon nan da muke tare da su. Kuma babu wanda ya taimaka mana ko da cewa ko a toni banɗaki wanda yara za su tsuguna, babu. Sannan balle wurin kwana, balle ko wani abu na shimfiɗa. Da an kawo wani abu wanda ake kiransa bezda a ƙarƙashin wani tsari da ake ce masa bezda. To alal haƙiƙa suka yi kamar za su yi wani abu. Allah da ikonsa suka zo suka yi wani abin da ba zai isa tsuguno ba, babu tono, babu menene, ya zama shine wannan kuma an yi wa wurin Islamiyya ne. Kuma suka kawo taburmi guda biyu, to wannan shine abin da na shaida. Suka kawo tarin littattafai wanda za a zo a karanta amma na boko ba malami. Ba malami. To kaga wannan an baka kayan aiki ba malami, ai wannan ya zama ajiya kawai. To ala kulli halin an yi effort, an yi kokari dai wajen a tallafa din, amma tallafin bai je ko ina ba. Mu kan dai ba mu shaida ba, ba mu gani ba. Illa iyaka mun tsammanin ko abin za a biyo ba da wani abu, har yau babu. To saboda haka lalle ko daga al'umma kuma masu ganin abin da yake faruwa, illa iyaka akan samu wurin kwana in abu ya gagar, wani ya gina kago bai shiga ba, yana tsoron kada a zo a yi ta masa ba haya, kar a zo a yi ta ɗauke masa ɗauke-ɗauke, sai su ce an tura yara su je su yi ta kwana a wurin, ga wuri can. To da haka muke samun wurin ratsawa, amma alhamdulillah waɗannan azuzuwa da kuka gani na bakin ƙofar gidana, to nan yaran nan shine ni na gina su da aljihuna, alhamdulillah. Na samu tun lokacin da ina aiki, ina da ɗan hali, na samu na gina waɗannan azuzuwa. Nan suke kwana, nan suke karatu har zuwa wannan lokaci haka. To Allah ta'ala ya taimaka, amma muna da mutuƙan buƙata na cewa da an taimaka za a samu sauƙi. Haka nan malaman da suke taimaka suke karantarwa, da wani ko wasu jama'a za su taimaka mana, ai zai ƙara wa abin karsashi, zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Tunda dai rayuwar ga yadda ta zamanto kowa yana fama da kansa, balle kan ɗan wani. Wannan shine. Waɗanne irin nasarori ka samu a wannan karantarwar da kake yi? Alhamdulillah, alhamdulillah. A ƙarƙashin lalle tun da Allah ya faɗi, in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Kuma Allah, annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah yana cikin taimakon bawa, Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Lalle Allah yana kan taimakon bawa muddin wannan bawan yana kan taimakon ɗan uwansa. To saboda haka man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati. Wanda ya tsaya wa bukatan wani, to Allah zai tsaya masa kan bukatarsa. Alhamdulillah, babban nasara da Allah ya taimake ni, dukkan yarana alhamdulillah, kafin yaro ya balaga, to komen kashi zai zama na cewa ya yi karatun alƙur'ani, ya ɗan san wani abu daga littattafai, kuma ya yi karatun boko. Wannan kenan. Kuma sannan in akwai sana'a ma duk muka yi ƙoƙari mu baza su, babu yaro ko wata yarinya. Ina da yara sama da kusan 30
alhamdulillah dukkan nan daga waɗanda suka yi aure har nuna da jikoki da makamantinsa, amma babu wanda bai zamanto karatu ne a gabansa ba. Wannan ɗaya ce daga cikin babban nasara. Kuma na biyu, alhamdulillah, ina ganin babu nasara fiye da samun albarkacin karatu na zo garin nan, albarkacin karatu na zauna a garin nan, albarkacin karatu na ɗauko iyayena suka rasu a garin nan. Kuma alhamdulillah duk abin da na samu ina gani a ƙarƙashin karatu ne da karantarwa. Don haka gaskiya in za a ambaci nasarori suna da yawa, don albarkacin karatun nan na alkur'ani da karantarwan nan gashi na gaya muku matakan da na bi na yin karatu din, kuma alal haƙiƙa wannan kuma an san in mutum zai gode wa Allah ba ƙaramar nasara ba ce. To saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya saka. Zuwan mu mun ga yara da uniform, su ma a ƙarƙashin wannan makaranta suke? Na'am, gaskiya wato ni Allah yi ni ina da kishi, duk wani abun kirki da na ga zai amfani jama'a ko ba zan kai labari ba zan fara. Ina da wannan al'ada. Babu shakka na ga ana kakkafa makarantu na yara daga nazari da firamare da wane ne, to sai na fahimci cewa ni ma fa wannan layi ina da masaniya a kanta. Saboda haka sai na ce ai ga azuzuwa, sannan kuma ga al'umma ina tare da su, ni ma yara na suna buƙatar irin wannan. To da wannan tunanin na shawarci wasu dattawa kafin muka yi ƙoƙari muka kafa wannan makaranta na firamare, ita ma a ƙarƙashin wannan Islamiyya take, sunanta Ihya Ulumuddin. Yanzu tana da nazari 1, tana da firamare 1, tana da 2 da 3 da 4 a yanzu hakan nan. Alhamdulillahi wannan kuma duka ƙoƙari ne na cewa kowane ɓangare dai in dai zai zama taimako wa al'umma ko addini, to kara bari ya taɓa ƙasa. Yasa kuka gani muna da ɓangaren almajirai ɗin haka, muna da ɓangaren Islamiyya, 'yan je ka makaranta ku sauke ku dawo a koyar da abin da ya wajaba ga musulmi ya koya, su ne irin wannan na Islamiyya. Sannan muka buɗe wannan nazari ɗin shi ma saboda irin wahalar da ake fama a rayuwar yau. Sannan kuma akwai ɓangaren matan aure ma a cikin gida, wannan shi ma mun buɗe saboda wannan matan su ɗin ma kada ya zama matanmu da makamantansu sai sun tsallaka sun tafi wani wuri kafin su je neman karatu. To wannan shi yasa babu wani ɓangare da muka bari, har akwai na dattawa, akwai na ɗaukar littafi a cikin masallaci bayan sallaman isha. Ta yaya kake gudanar da harkokin makarantar da kuma wadatar da su da kayan aikin da suke bukata? To gaskiya ne, tsakani da Allah makarantar boko abu ne da yake bukatan kuɗin shiga da fita dole, tunda akwai malamai kuma suna jiran wata kullum komin ya ne. To babban nasarar da Allah ya taimake ni, malaman mafiya yawa wasu ɗalibai na ne, wasu kuma ‘ya'yana ne. To sai ya zama na cewa consuming abinda za su jawo na kuɗi ɗin da sauƙi. Sannan kuma a yanzu da yake ɗan abin da aka ɗan ɗora musu cewa su riƙa ɗan bayarwa a kowane tam, to alal haƙiƙa shi ake ɗan manajin da shi, ake ɗan miƙa malaman ana haɗa musu da su yi haƙuri. Amma bai zama abun kuɗin shiga gare ni ba. Domin tun da nake sama da shekarun nan ban taɓa cewa a ce ga naira 500 wannan albarkacin an yayi rara ba. Saboda duk abin da aka samu dai malaman su samu sai manajin da shi. Kuma alhamdulillahi nakan taɓa noma, ina ɗan fenshon na da bai kai komi ba, amma dai da shi albarkacin dai ban ɗauki rayuwar da nisa ba, to alal haƙiƙa da haka ake manajin, babu wani damu. Wani shawara zaka ba wa al'umma a halin yanzu? To alhamdulillah gaskiya wannan kira da zan yi wa al'umma waɗanda suke da 'ya'ya a wannan makaranta, ko ɓangaren Islamiyya ko ɓangaren almajirai ɗin ko ɓangaren wannan tsari na boko ɗin, alal haƙiƙa muna son su tsaya tsakani da Allah, wannan wajibi ne da ya hau kansu. Don haka muke fata yadda aka tsaya ake karantar da su ma al'umma su tsaya tsakani da Allah, su taimaka da abin da za su iya. Yanzu haka azuzuwan nan muna buƙatan ƙarin azuzuwa, muna buƙatan ƙarin inda yaran nan za su zauna su yi karatu, malaman almajiran nan muna buƙatan ko da wurin da za su tsuna. To saboda haka dole ne al'umma ne za su taimaka mana mu samu sauƙi har abin ya zama na ya tsore. Saboda haka muke kira ga jama'a, duk wanda Allah ya hore masa ya sa sadaka jariya a cikin wannan, Allah ta'ala ne zai biya shi, kamar yadda muke yi don fatan mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah gobe kiyama.
shawara ga samari game da riƙon addini. Allah sarki, tsakani da Allah, wannan uzuri ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Wannan wajibin iyaye ne a tare yara tun suna ƙanana. An ce bishiya tana ɗanye ake tankwara ta, idan ta girma fa ƙila ko da makami da wuya a karya shi. Saboda haka iyaye su tsaya wa yara tun suna ƙanana wajen tarbiyyantar da su. Waɗanda kuma suka riga suka ɗaga, muna kira ga yaran waɗanda suka zama matasa, lallai su yi ƙoƙari su san muhimmancin rayuwarsu fa. Allah bai yi su don banza ba. Bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa wanda kowa zai girbi abin da ya shuka. Bai kamata mutum yana cikin al'umma ya zamanto asara ne rayuwarsa ba. Kowa yana ƙoƙarin neman na kansa na rufin asiri ya yadda zai amfani al'umma, amma mutum ya ƙyale hankalinsa ya lalace, ya ɓata ƙarfinsa wajen shaye-shaye, ya halakar da rayuwarsa. To wannan fa bai ga amfanin da Allah ya halicce shi ya mai da shi ɗan adam ba. Allah ya masa hankali, Allah ya masa addini, Allah ya masa al'umma musulma, sannan ya kasa tsaruwa cikin wannan al'umma. Alal haƙiƙa wai saboda yana shaye-shaye, wannan asara ce babba. Allah ta'ala ya kiyaye mu, kuma muna fatan iyaye su tsaya da addu'a akan ƴaƴansu, su tsaya da roƙon Allah akan ƴaƴansu. Ɗan da ya gagara a kai shi ga hukuma, saboda in ka yi haka Allah zai san ka iya ƙoƙarinka. Amma ka ƙyale yaro ya yi yadda ya ga dama, to alal haƙiƙa Allah ba zai ƙyale ka ba, balle shi ɗan da yake aikata wannan abu. Saboda haka duk wanda ya balaga fa, abin da ya girbo Allah ya sanya, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu kitaban yawmal qiyamati yalqahu mansura. Dan kiyama fa kowa Allah zai zaro littafin da na rekod ɗinsa fa, a ce masa ya karanta da kansa. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To saboda haka kowa yana so in zai karanta littafinsa, in ya aikata mai kyau zai so karatun ma kowa yana ji, amma ya aikata mummuna ya san mummunan makoma ne. Allah ya kiyaye. Haka kara bata rayuwa a banza. Kuma shi yasa na bude aji cewa dukkan matashi da yake son ya zo ya karatu, wallahi ga aji nan na dare, in Allah ya yarda duk wanda yake so ya zo a rika masa koyar da karatu. Lalle wasu sun fara zuwa, kuma muna jan hankalin iyaye su taimaka wannan tsari din yayi karfi, saboda magance 'ya'yan anguwanmu kar su lalace. Allah ya kiyaye mu.